ai nake gaya muku rayuwar nan gaba ɗaya ta riga ta canja. Komai ya riga ya canja. Wallahi tallahi gaba ɗaya in ka fita ma aikin ka dan samu kuɗin ma fa gaba ɗaya ba albarka suke. Ba albarka suke. Garin ayya canja. Saboda kwanaki na je gidan wani bulo. Ina sanar na ce musu ban da lafiya. Ina sanar na ce musu ban da lafiya saboda aikin gidan bulo ai wahala. Akwai wahala. Ai rayuwa ce. Akwai wahala. Wallahi tallahi. Ai ita rayuwar nan sai a hankula. Faɗi kanka ɗaya Mado. Shekaran jiya haka na tashi gashi yau ma ban da ko asi. Duk uwar su wannan da ka tara. Tabijan. Wallahi Mado da kake gani na ni ma haka na tashi ban da ko asi a cikin garin nan. Kai ma din. Wallahi Allah hakan take. Ku yi haƙuri. Kun san rayuwar nan sai a hankula. Wallahi tallahi rayuwar nan sai a hankula. Sai a hankula komai sai ka ba a hankula. Amma tunda kun yi bayanin ba ku da kuɗi ni ma dai ba kuɗin nan ne da ni ba. Zero nake amma tunda kun yi bayanin ba ku da kuɗi. Kasan ni ina son wani ya samu. Tunda kun yi bayanin ba ni da ba ku da kuɗi dukkan ku yanzu zan yi muku sanadiyar samun naira 100. Zan yi muku sanadiyar samun naira 100. Matsala ta kare. Ku bari ku gani. Kun ga wancan mutum mai tahowa? Ku bari ku gani. Tsaya ku gani zai taho. Shikenan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bismillah. Bismillah. Salamu alaikum. Ya gida, ya hutu, ya jin daɗi, ya iyali. Yauwa. Da ku abin da za a yi ku jira nan a nan zan je mu ɗan sas mu ɗan daidaita da wannan ba. Kai ka da nan, ka da nan. Ba mu tafi. A gaskiya malam ba zan ɓoye ma. Ba zan ɓoye ma ba. Talauci yana damun ka. Talauci ne yake bin ka. Yanzu abin da za a mu zauna za mu wannan da kai to idan kana so talaucin ne ya daina bin ka sai ka ba da naira 200 Allah na tuba ko 2000 ne ba na bayar ba fori talaucin nan ai nawa ne wannan 200 ce to rike 200 ce abun nan can za ka yanka to madalla can za ka yanka yawa sai an jima kai albishirinku a goro albishirinku lalle ba yawa ai tunda nace daman zan ba ku naira 200 zan ba ku kware ku tunda nace zan ba ku 200 kun san ai zan ba ku kware zaka ba alƙawari na saba muku ko haka ka daune ka kai ne babba ka daune da 100 ka bai naira 100 oke ba matsala kware ba kafa ku fada a ba matsala daune 100 ka bai naira 100 mun gode yawa ka gaida gonku oke ya ce da Allah in ta so yawa nan ta safe ajiye mu ko ta naira 100 ya jima yawa kai kuma kai da kandala yawa what 200 ta wallahi sai ka bani sai ka biya ni kai ya za ka dinga abun nan ka 200 dinga rena mun hankali ka je ka bari ka gani sakani ka dawo daidai na sake ka wancan wane ne